gaskiya bakin cikin ba misali ga wanda yake da yara da wanda bai da shi, duk faɗe abu ne masifan kuma ba a misaltawa. Abu ne na bakin ciki ala kulli hal fyaɗe gaskiya. A'a bai dace ba, a shari'ance ma bai dace ba a ɓoye. Duk wanda aka kama shi ko da zargi ne ma sai an tabbatar an wanke shi fes, ba zargin an fidda zargin a ciki kan bellenta in yayi a rufe. A'a wannan an bashi tiket ne na gaba kuma ya ringa yi wa yaran wa'ansu, bai dace ba ko kaɗan. Akwai masu zaton cewa ana hakan, to amma ni shirme ne nake gani, masifa ne kawai ga neman tsaraba na tafiyan lahira a je a shiga wuta. Amma ai to misali bokayen, wani boka ne cikakken boka wanda zaka gan shi ma da rufin asiri bellenta kai mai zuwa gunsa don kai wa iyar wani fyaɗe don kai arziki ko da sauransu? Babu, masifa ne kawai suke jawa kawunansu, amma ba wani alheri a ciki. Hukuncin shine in aka kama ba maganan yafiya, a miƙa wa jami'an tsaro, sun san matakin da za su ɗauka don akwai shi a shari'ance, a dokance. Duk ba wani magana rufin asiri, da zaran an kama a nuna wa duniya, a neme ku kuma ku gwada wa duniya ga abin da wane ya yi wa ɗiyar wane da makamancin haka. Alhamdulillah hukumomi suna iya yin su, jami'an tsaro suna iya yin su. Shi yasa kullum nakan jingina mai martaba Lamido, kullum yake kira akan game da irin fyaɗe da makamancin haka a daina, masu yi a daina. In ba a daina ba hukuma tana nan za ta ɗauki mataki mai tsananin gaske, musamman wannan gwamnan don bai ɗauki abin da wasa ba. Ina jingina wa hukuma gaskiya, sakani da Allah.